Somebody call the police, oh, call the police. Somebody call the police, oh. Obiageli carry matigo, carry her run away. Somebody call the police, oh. Baina, ka tashi dan Allah ka aji waƙar nan ka je ka dauko takardanka lokacin karatu yayi fa. Kada mai nufa, na gaya maka karatun nan ba zan yi ba karatun nan. Malamin da kansa fa ya sani fa, in yazo karatun nan bayan shi nake ba, kuma ba tsoron shi nake ji ba, in yazo ka ga masa gaji. Ya kada mai ne akan karatu wai, in yanzu wagan nan da kake gani ya fi mun karatun nan gaba, kawai kai karatun ka. Wallahi ga ita malam din bai na zuwa. What? Waka ya ci banza waka ya ci wani da ba ka ce tsoron kai ke ji ba wasa nake ba.